Tofa wata sabuwa yanzu rundunar sojojin Najeriya sun kai wani gagarumar hari a jihar Zamfara. Shi dai wannan hari sojoji sun kai shi ne a kan ɗan ta'addan nan Bello Turji. Bello Turji kuma ɗan ta'adda ne wanda ya addabi arewacin Najeriya gabaki ɗayanta, wanda koda wani lokaci talakawa sukan fito su kira lalle a samu a kashe wannan ɗan ta'adda, domin illar da ɗan ta'adda Bello Turji yi ma jihar Zamfara gaskiya ba ƙaramar illa ba ce sosai, domin a ƙauyukun jihar Zamfara da Katsina da Sokoto da Neja da yankin Kaduna za ka samu ƙauyuku sama da 5,000 wanda Bello Turji gaba ɗaya ya kori wa'annan mutanen ƙauyuku. Sannan za ka samu gurin yanzu ba kowa, wanda za ka samu gona ne dubbinai wa'inda ake nomawa, amma yanzu gaba ɗaya sanadiyar ɗan ta'adda Bello Turji ya hana a noma wa'annan gonakai. To iya wannan asarar kaɗai da aka yi a Najeriya ta isa ta jefa ƙasar nan cikin babban matsala, domin kaga wa'annan manoma da su suke nomawa su taimaki wani, yanzu kuma sai an nema an taimake su. Wasu kuma za ka ga sun dawo cikin gari, mafi yawanci za ka ga ba su da wani sana'a da za su iya yi, wasu bara suke yi dole ƙarfi da yaji, wasu kuma a ƙarshe sanadiyar wayannan 'yan ta'adda da suka kore su a yankunan su, to wasu ma sanadiyar haka su ma dole su zama barayi, domin dai kaga abin da mutumin ƙauye ya dogara da shi shine mafi yawanci za ga shi mutumin ƙauye yana yin noma ne, yana yin kiwo. To yau kuma an ce babu noma sannan babu kiwo, sannan kuma bai da wani jari da zai iya wani kasuwanci, to kaga sanadiyar haka yana ji yana gani dole shi ma ya koma sata. Duk da dai sata ita ma ba hanya ce mafita ba, domin yau kowa ya san cewar ko da a ce ba a kai mutum wajen 'yan sanda, irin dukan da mutanen gari suke wa ɓarawo in sun kama shi, to shi kanshi ya ishe shi matsala, inda wani lokaci idan ma zo da tsayi kuna ganin in an kama ɓarawo akan sa wuta ne a ƙona shi, domin da dama mutane sukan ce ai yanzu idan sun kama mai laifi an kai shi gurin 'yan sanda to an kai shi gida ne, inda ake zargin cewa 'yan sandan suna iya sakin wannan ɓarawo, kuma ko da 'yan sandan nan ma ba su kai shi kai tsaye ba, su kansu ɓarayi yanzu ƙungiya gare su ba irin da bane ba, kuma yanzu ɓarayi yadda suka haɗa kansu guri guda, mu mutanen gari mu mun tabbatar ba mu haɗa kan mu guri guda haka ba, domin yau zaka ga idan 'yan ta'addar dajin nan yau da za a kama ɗaya cikin su a kashe shi, to za ka ga sun yi ƙungiya sama da mutum 500 inda za su shigo wannan ƙauye su ɗauki fansa, sannan kuma su ƙaƙaba haraji na miliyoyin kuɗi su ce lallai sai an biya wannan kuɗi. To kaga mu ko talakawa kan mu bai haɗa haka ba, yau sai ka ga da tsautsayi zai sa ɓarawo ya shigo gidan wani a cikin anguwa ya kama wannan ɓarawo ya kashe, washe gari 'yan sanda su zo kama shi, maimakon gaba ɗaya mutanen anguwan na haɗa kai guri guda a 'yan sandan nan a ce lalle ba su tafi da wannan mutumi ba, tunda dama ita hukuma ba zai yi ta yi kanta ita da kanta ba, dole mutane dama su ne hukuma, kuma dama mutane su ne gwamnati, kuma su ake wa aiki. Idan har mutane suka haɗe kansu guri guda dan ɗaya ya kashe ɓarawo daga cikin su, 'yan sanda suka zo suka ce lalle ba za a tafi da shi ba, to dole 'yan sandan nan su haƙura, domin kaga ba zai yi a ce duka a kama wa'annan mutanen anguwa a tafi da su ba, dole sai dai a sulhu a ba su kawai wanda za su sha mai kawai su koma, domin dai wannan azzalimi ne a kashe, kuma kashe azzalimi daidai ne, kuma ko a dokar ƙasa haka yake, lalle duk wanda ya zo ya kashe ka to ka fita ka kare kanka, sannan kuma a dokar musulunci shi ma haka yake, duk wanda ya zo zai kashe ka ka kare kanka. Irin wannan kiraye-kiraye mun sha jin manya-manyan malaman addini sukan fito su yi shi, su ce lalle duk wanda ya zo zai zalunce ka to ba kar ka bar shi in dai har ka gane haka nan, domin idan mutum ya zo zai kashe ka, Allah ba ka sa kai ka kashe shi to ka kashe katon banda, shi ko in ya kashe ka lalle ka riga ka yi shahada. To amma mutanen mu na yanzu mafi yawanci ba su son su shahada, mafi yawanci sun fi son kawai su je aljanna ba tare da su mutu ba, kuma hakan abu ne matukar wahala. Dole duk wanda ka an ce ya mutu to dole shine zai iya samun aljanna, kuma shine zai iya samun wuta, wanda ko bai mutu ba to ba ruwan shi da aljanna, kuma sannan ba ruwan shi da wuta. Amma hadarar da ya riga kuma ya mutu to fa zai iya samun wannan, dole za ta iya tabbata a gare shi. Dan Allah da annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan, kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Bello Turji ne sojojin Najeriya suka hallaka tare da lalata rumbun ajiyar abincinsa da ma hallaka ƙarin waɗansu mayakansa da dama. Kazalika an jiyo muryar Bello Turji a raunace yana kiran da a kawo masa ɗaukin gaggawa daga waɗansu jagororin 'yan ta'addar da suke aikin ta'addanci tare, amma babu wanda ya amsa wannan kiran nasa. Sojojin dai sun yi daren mikiya a mafakar Bello Turji, kamar yadda mai bin diddigi da lura da al'amuran tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya tabbatar a shafinsa na X. A cewar jaridar Daily Trust, Zagazola Makama ya ce rundunar haɗaka
ta operation fansar yamma ce ta kai farmakin ta sama da ƙasa a maboyar Bello Turji da ke Fakai cikin karamar hukumar Shinkafi da jihar Zanfara, inda a can ne Bello Turji da sauran yaransa ke fakewa su farmaki al'umma. Daga cikin sansanonin 'yan ta'addar da sojoji suka farmaka akwai zangon ɗan gwandi da zangon tsaika da zangon kagara da kuma wata makaranta wadda Bello Turji ke amfani da ita wajen ɓoye kayan abinci. Bayanai sun ce sojojin sun kona makarantar domin dakushe aniyar Bello Turji ta yin amfani da ita wajen ɓoye kayan abinci da makamantansa. Rahotanni dai sun ce Bello Turji ya tafka gagarumar asara bayan wannan harin na sojoji. A baya dai an jiyo sojojin Najeriya na alakanta Bello Turji da cewa yanzu ya zama gawa wadda ta kirami, domin kuwa suna farautar sa babu kakkautawa. Turji dai ya yi kaurin suna wajen aikata ta'addanci musamman ma a jihohin Zanfara, Sokoto, Niger da dai sauransu. DCL Hausa, Abdullahi Garbajani. Har yanzu labarin da ke canza a Najeriya fa shine da wasu 'yan yahu wato 'yan damfara wannan suka harbe jami'an EFCC. Wanda da ke gaya muku ba ɗaya cikin jarumin da aka harbe mai suna Salisu Fattani an gama jana'izarsa a jihar Sokoto da ke Najeriya. Sannan kuma jami'an EFCC din tana an jijji musu ciwo. Sokoto wanda ya san jami'an EFCC ya san da cewa fa aikin su ne su hana 'yan yahu ko in ce 'yan damfara wannan bacci. To a cikin daren jiya sun kai su mame jihar Anambra da ke kudancin Najeriya. Inda 'yan damfara 419 ɗin nan ko in ce 'yan yahu suka shamake su fa suka zagaye suka rufe musu ruwan bulika. Watan da ke yawo shine kuma EFCC sun tashi da garin Enugu ne fa sun tafi garin Anambra. A inda suka fara zuwa gida na farko suka kama barayi suka ƙara zuwa gida na gaba, to a gida na gaban ne fa 'yan 419 ɗin nan fa suka zagaye suka harbe. Sai jiya mutane da yawa cewa shi kuma wannan bawan Allah mai suna Salisu dan jihar Sokoto tuni an yi masa jana'izar sa domin su riga da sun kashe shi. Amma fa da ajiya hukumar EFCC sun ci nasarar gano wata makaranta da ake koyawa ɗalibai ko ce koyawa 'yan Najeriya damfara 419. Wace gari wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka kamo kenan, ga motoci ga kuma wanda aka kama da masu koyarwa da kuma masu koyo. Zai labarin da nake ga muku da yake yawo a gari ne har yanzu kuma EFCC ba su sun faɗi official bayani kan yadda abin ya faru ba. Haka tunda abin daren jiya ya faru na san da cewa gobe kore an ji ba su isa kan bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya cikin kamalan Salisu ya sa ka huta. Ka je ka ga bikin da suka yi shekaran jiya na a wanda suke bawa yan fim, ka ga shegantakan da aka yi a gurin. Ka je ka ga bidiyon su wanda yarinya za ta fito karara ta ce saurayinta ne ya saya mata gida a Abuja na naira miliyan 55. Kararrafa saurayinta ya saya mata gida a Abuja na naira miliyan 55. Ya saya mata GLK ne ko LZK ne? GLK ko? GLK sunan wannan motar Mercedes din nan. GLK ta naira miliyan 20 da kaza. Ya saya mata iPhone kaza ta naira miliyan kaza. Ita ina maganar aure. Kuma ƴaƴanku suna nan suna kallon su over the internet, musamman ƴaƴanku mata suna jan hankalinsu, suna nuna musu ke ma taho irin abin da na samu shi zaki samu. Don haka lokaci guda sai ga ji wace ce Gombe ta tafi Kano ko ta tafi kaza ta je fim, lokaci kaza sai ka ji wace ce Gombe. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Suna ta jan yaranmu da wannan abin da suke yadawa, suna nuna musu suna samun duniya, don haka su masu tsawo za su samu duniya. Yarinya a sa aurenta ta ƙi yadda da auren ta gudu gurinsu. Yarinya a yi mata aure ta ƙi yadda da auren ta kashe auren ta tafi gurinsu. Yarinya a yi mata kaza nan da nan sai ka ji wanta Gombe, wanta Gombe. To na rantsi da Allah, idan ba mu ne muna tunatar da junanmu wannan masifar da take gabanmu ba, to ina mai tabbatar muku da cewa shaidanun mutanen nan da 'yan iskan nan suna nan suna ta kwashe mana 'ya'ya wallahi. Mafi karanci shine idan ma ba a kwashi 'yarka ba a kwashe ta ba ko ba a kwashi matarka ba, to za a sa mata wani kwaɗayin duniya a cikin gidanta. Ya zama duk abin da za ka yi mata a matsayinka na mai gida ba ta sauraron ka. Ba ta ganin kana burge ta, saboda ga wata can a banza ta samu gidan miliyan 50 a Abuja, a banza ta samu wayar miliyan kaza a Abuja, a banza ta samu kaza din kaza, don haka kai tana ma kallon banza a banza. Wannan yana daga cikin bala'in da yake tunkarar mu.